A yau ne mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi A. Sule ya gabatar da shirin tallafawa marasa lafiya kyauta. Taron ya gudana ne ƙarƙashin jagorancin shugaban ƙaramar hukumar Karo, Honorable James B. Thomas, inda dubun dubatan mata da maza su samu daman samun tallafin magani kyauta tare da tiyata. Haka bugu da ƙari mai girma gwamnan jihar Nasarawa ya tallafa wa al'umma da fom ɗin da za su gabatar da jinya kyauta na tsawon shekara guda. Ga gefe guda iyaye sun tofa albarkacin bakinsu na godiya da farin ciki na ɗaukan nauyin jinyan 'ya'yansu da gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi A. Sule ya ɗauka. Ga kaɗan daga cikin jawabin da su gabatar. Shi gwamnan namu na Nasarawa State ya ji to sai mu talakawa ya tausaye mana. Idan mu duba ko ta ina muke jama'a suka taru a nan, idan mu shiga cikin asibiti bara mu ga wuri sa kafa ba. Gwamnan namu muna nuna maka godiya domin kyakkyawan abin da ka tallafe mu ya yanka jama'a Nasarawa State. Bari ubangiji Allah ya saka maka, Allah kuma ya taimake ka a cikin wannan mulki. Mu masu jinya a nan, masu jinya mazaje mu da yaya mu da yawa mu muna ce maka mu gode. A gefe guda shugaban matasan Maraba kuma shugaban gidauniyar Al-Ihsan Foundation Ibrahim Bashir Yamalan ya tofa albarkacin bakinsa akan wannan taro. Ya jinjina wa mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya Abdullahi A. Sule yadda yake shiga lamuran matasa da ba su goyon baya. Matashin ya bayyana cewa suna tare da mai girma gwamnan jihar Nasarawa Injiniya A. Sule 100% sakamakon yadda dukkan sha'anin matasa yake ba da goyon baya. Mai amfani sosai a wurin al'umma. Mutane da dama sun amfana da wannan tiyata da aka yi. Kusan zan iya gaya maka cewa a ɓangaren foundation namu na Al-Ihsan Foundation, mu karan kanmu mun turo sama da mutum 50 wa'inda suna tare da matsaloli, kuma an zo an duba su an musu tiyata kyauta ba tare da sun ba da ko su ba. So wannan fata ne wanda dole zan muna fatan alkhairi da shi karan kanshi ciyaman namu Honorable John Thomas, na musu godiya 100% akan irin wannan abubuwa da suke yi. Lalle mun san cewa suna kishin talakawa kuma suna kokarin taimaka ma al'umma da abubuwan da suka dace su taimake su da shi. Shugaban kiwon lafiya na jihar Nasarawa ya sanya albarka wa gwamnatin jihar Nasarawa tare da jan hankali al'umma domin goyon bayan wannan gwamnati na Injiniya A. Sule domin ta kai ga nasara a karo na biyu. A gefe guda wakilinmu Bara Almadani ya samu daman zantawa da shugaban ƙaramar hukumar Karo, Honorable James B. Thomas. Ga kaɗan daga cikin hirarsu yadda ta kasance. Ina so in gode wa Allah da ya kawo ranar ta yau. Wannan babban rana ne a gare mu da shike a rayuwar duniya. Lafiya ita ce uwar jiki. Muna so mu gode wa mai girma gwamnan namu Injiniya Abdullahi A. Sule da irin tausayin da yake da shi na talakawansa. Musamman shirya irin wannan gagaruma ba da magani da fiɗa a kyauta. To ba karamin tattali ne aka yi mana wannan ba. An ka zagaya zaka ji yadda kowa yake ta kurafi na godiya, har da cewa a ƙara musu kwanaki don a samu sauƙin wannan harkan. Yanayin da muke ciki yanzu dole abin takaici ne da tausayi da suke neman harkan macin abinci ba ƙaramin abu ne ba, balantana ma maganan batun kiwon lafiya. To duk in ka ba mutum lafiya ai ita ce uwar jiki, domin da zallan mutum ya samu lafiya zai je ya nema abincin da zai ci. To wannan taron na yau gaskiya ina cike da matukan murna, musamman shiga wanda muka yi muka gan wayanda suna na kwance da aka yi musu ayyukan nan. Na tabbata da iyalansu da zuriyarsu ba su taba su manta da ranar nan ba. Na yi bayani dangane da inshora. Ko za ka yi wa al'umma takaitaccen jawabi akan abin da yake kunshe da shi? Inshora din nan shine cewa ka samu saukin samun magunguna a zababbun asibitocin da aka zana a nan karamar hukumar Karo. Da shike shi gwamna a kyauta ma ya bada har guda 200 za a zana ba mutane a kyauta, amma makasudin shine kewa anin katin ka samu katin 10,012 takal duka a kowane ward zaka ka samu wannan katin ka same ta a kowane lokaci zaka je ka samu
asibitin da aka ce ka tafi za ka yi ka samu a yi maka komai a kyauta ne kuma ba wani koko da za ka biya. To a wani lokacin ma ka je asibiti za ka gan ko da malaria ne ma kudin da za ka biya zai fi 12. In ka samu wannan 10% ɗinka da za a maka wannan aikin an riga rage, gwamnati ta riga ta rage maka shi. To ina ga wannan abin godiya ne. Ganin cewa kakan zaɓe ya karato, wani kira za ka yi wa al'umman karamar hukumar Karo? To mu muna kiran jama'ar karamar hukumar Karo cewa muna ganin irin tattalin da wannan mai gidanmu shugabanmu injina Abdullahi Sule ke yi. Kada garin neman na bayan luɗeyi ta ciki ya zube. Domin Allah ne ya riga ya bamu wannan gwamnan nan da tausayi da komai. In kun duba za ku gan Karo akwai ababen da ya yi mana. Akwai ababen da ya yi musamman kana shigo Karo ko wannan bus terminus da wannan babban gurin na aso na technology village da wannan babban gurin harkan kasuwancin nan. Akwai babban kasuwan da ana Shoprite wanda da ana shiga gari amma yanzu za a same shi nan. Da kuma kwanan nan ya ba da oda a yi mana hanyar Adon Kasa daga Karo zuwa Adon Kasa kilomita 6 ne, sannan kuma na Luvu shigowansa kenan. Kuma mun tabbata cewa yadda ababen da zai yi mana, musamman an mun yadda mun rasa wannan irin shugaban da Allah ya kawo mana ga tausayi ga harkan tsaro, domin ba abin da zaka faɗa in ba tsaro. To duk kokarin da zai gan cewa mun zaman lafiya, mun samu zaman lafiya a kasan Karo da kewayen Nasarawa State, to shine abin da ke zuciyarsa. To in mun samu mun dawo da shi, na imani cewa abubuwan da za mu samu zai fi da haka. Abin da yasa na faɗa haka, musamman mun da muke kusa da shi, mu muka san wasu ababai wanda wasu ba su sani ba. Allah misali da shigowansa akwai wani Blue Spring Hotel da yake cikin garin Abuja. Dama gine ne tana nan a zube abinta na Nasarawa State ne, da ya shigo ya adana ta zama hotel, which means zai dinga biyan Nasarawa State kuɗi ne. To sai ka samu kuɗi a ije kamin ka yi ma mutane aiki. Banda shi akwai luxury hotel a can cikin garin Lafiya, wanda dama gwamnati take kashe kuɗinta tana yi mata gyara kowane wata, sai gwamnati ta sa budget ta dinga gyara wuraren. To yanzu ya ba da shi yana kaso abin shi yake kawo ma gwamnati kuɗi. To sai ka samu kuɗi masu dumbin yawa, banda wa'ansu investment da ya kawo mana nan. Harkan shi ya san cewa shi commissioner ya magana har an ba da award da wannan investment. So a wannan abin ba kawai da baki ne ba, abubuwan da ya zana kasa suna fitar da kansu. Akalla mutane nawa ne aka ɗauki tallafin wannan ba da magani a wannan? Akalla akwai target over 1,000 ake target. Ko last week ma mun samu mutane wanda suka kai wajajen 400. Kasan akwai asibitin Panda da asibitin Uke da asibitin nan Marraba. To ko ta ina muka yi kwana biyu ana ta wannan hidiman. An samu mutane yau din nan kuma already da muka fara da safe na an ce an samu mutane akalla gurin 60 a jiya din. To a yau din nan ga dai jama'a suna nan a zube. To mun tabbata kamin nan a kare in ba wani ba za a samu mutane kasa da 1,000 ba gaba daya wanda aka yi musu jiyan nan a kyauta. Mai girman sama kuna da kudirin ci gaba da wannan tsarin gani yanda ya tallafi rayuwar talakawa? Wannan tsari ne mai kyau, domin ka je ka sami waɗanda suka samu wannan ya amfane su. Irin albarkan da suke sa ma shugabannin jihar Nasarawa da mu nan abin yakan faranta mana zuciya. So tsari ne ba wai mun yi shi tun da safe ana yin wannan outreach, tun gwamna tun bai hau ba yana yi wannan outreach, free medical outreach nan. Mu ma kanmu kamar a zaɓe mu yi outreach, da aka zaɓe muna kan mu yi outreach ba sai ana son zaɓe ne ba. Wannan harka ne wanda yake zuciyar shugabanni masu tausayi, kuma wannan abin za a ci gaba da shi ba wai za a tsaya kenan ba. Sai sa muna kira mutane don a samu moriyar nan a saka ma shi gwamna ya samu ya ci zaɓen 2023. To waɗanda ma sun fi waɗannan maganan revenue da muka ce suna karuwa nan zai ababai wanda mutane zai ba su mamaki a kasar nan.